Assalamu alaikum, barka da haka. Kamar yadda kuke gani ɗazu Bello Turji magana akan cewa gwamnatin jihar Zamfara da shugaban ƙasa baki ɗaya a samu a sulhunta tsakanin rigimar da take tsakaninsu da su da mutan gari ko in ce manoma. So wannan maganar tashi wannan bidiyon ya yi ta ne awa 3 da suka wuce. So gashi nan short ne amma na ajiye muku link a ƙasan description ko ka duba bio ɗina ka shiga akwai bidiyon. Na yi hakan ne saboda gujewa karya dokokin social media. So za ka iya shiga amma kalle shi cikakken bidiyon abin da ya faru. Shin me ra'ayinka dangane da wannan maganar tasa? Shin wannan tuban na gasken ne ko kuma dai ya ci saba ne ya magana ya dawo kuma daga baya a ga ya yi saɓanin haka? Ku ajiye mana ra'ayinku a comment section. Na gode.